Wannan fa'ida tana magance saurin inzali, sannan wannan fa'ida tana ƙara ƙarfin mazakuta. Wannan fa'ida idan kana fama da lalurar saurin inzali tana magance ta. Sannan wannan fa'ida tana ƙara ruwan mani, sannan wannan fa'ida tana janyo sha'awa. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Skirat Banana 24. Masu sauraron mu muna muku fatan alkhairi. Idan a wannan karin ne kuka so mu shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku ba tare da ɓata lokaci ba. 'Yan uwana maza, wannan fa'ida ko saurayi ne zai angwance, to wannan fa'ida shi ya kamata a ce ya haɗa wannan fa'ida. Domin idan ko da kana fama da rashin ƙarfin gaba ko kana fama da saurin inzali baka sani ba, ko kuma kana fama da rashin ƙarfin mazakuta, ko kuma rashin sha'awa na damun ka, to wannan fa'ida insha Allahu in ka haɗa ta duk lokacin da kai aure insha Allahu za ka ga fa'idarta. Yadda za ka yi ka haɗa wannan fa'ida ga ta kamar haka. Ana buƙatar tafarnuwa, ɗan dunƙulin nan nata, ɗan curin nan nata ake so ka samu. Idan ka samu ɗan curin nan nata sai ka ɓaɓɓallo ta, ka ɓallo kamar ƙwaya 10 haka. Bayan ka ɓallo guda 10 sai ka ɓaɓɓare ta, sai ka yayyanka ta. Idan ka yayyanka ta sai ka samu ruwa kofi ɗaya, sai ka ɗora ruwan nan a kan wuta. Idan ka ɗora ruwan nan a kan wuta sai ka zuba wannan tafarnuwa. Idan ka zuba wannan tafarnuwa sai ka tabbatar ta tafasa sosai, sai ka sauke. Sai ka ɗauko madara ta shanu kenan. Idan ka ɗauko madaran nan ta shanu sai ka ɗauko ruwan nan da ka tafasa ɗan ɗumi-ɗumin shi, ruwan tafarnuwa kenan, sai ka zuba a cikin wannan madarai. Idan ka zuba a cikin wannan madarai, kar ka zuba yayi yawa. Ana so ka zuba shi ya ratsa wannan madarar dai, tafarnuwar dai ta ratsa. Idan ka zuba shi sai ka ɗauko zumarka mai kyau. Idan ka ɗauko zumarka mai kyau sai ka zuba cokali 3 ka juya. Da ɗumi-ɗumi ake so ka sha shi. Idan ka sha wannan fa'ida, ana so ka sha wannan fa'ida har matsayin sati ɗaya insha Allahu. Ko da rashin yawan mani ke damun ka, insha Allahu maninka zai ƙara yawa a jikinka. Kuma in kana fama da rashin ƙarfin mazakuta, mazakutarka za ta ƙara ƙarfi, za ta ƙara girma kuma za ta zazzago. To ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku ba tare da